Soyayyar ki taimun rana jani muje burin rayuwata na zauna da ke. Soyayyar ka taimun rana jani muje burin rayuwata na zauna da kai. Soyayyar ka taimun rana jani muje burin rayuwata mu zauna da kai. Soyayyar ki taimun rana jani muje zan zauna da ke. Ta kuma ba ni fitare da ke. Tunanin ki shi ne kai ya sa yi mata ya zan kasance in babu ke. Soyayyar ka taimun rana jani muje burin rayuwata mu zauna da kai. Na shiga sabuwar rayuwa samun ka mai suna na gode wa Allah. Burin zuciyata samun ka nake du'a'i kullum in na yi sallah. Na san in na same ka matsayin mijina ido ba su balla. Musamman ango da amarya da ni da kai ka kai ni lambun soyayya mu sharake. Soyayyar ki taimun rana jani muje burin rayuwata na zauna da ke. Ruwa na sanye ke ce cikin rayuwata ba zan bar ki ba. Akan so da ƙaunar ki ko ina na je ba na farga ba. A dukka 'yan matan da idona suka gani ban ga kamar ki ba. Soyayya gamo na jini ko ba haka ba. Wakilan masoya ne ni da ke. Ido na san makance ba na ganin kowa sai kai sahibina. Kunnuwa na san kurumce ba na jin muryar kowa sai ta ga masoyina. Kai ne jarumi a gare ni ka zama gwarzo kai ne ji da ganina. Aikin zuciyata shi ne tunanin ka taho sahibina rayuwa ta haskake. Soyayya jigon rayuwa samun ki gare ni abun alfahari ne. Ko za ce da ni majanun na yarda inda akan san ki ne. Ba laifi idan na kira ki tauraruwa ne kuma farin wata ne. Rufa idan ki ga kyauta ta so zane baki kulawar soyayya ta hannu rike. Soyayyar ka taimun rana jani muje burin rayuwata mu zauna da kai. Samun ki babbar kyauta ce a gare ni na gode Allah. Ni ma na yi sa'a samun masoyi kamar ka alhamdulillah. Mu daga hannayen mu gode wa Allah da ni da ke jimla. Sannan mai salati kun rasulu manzon tsira wanda ya zo da sallah. Allahumma salli ala rasulillah alihi wa sahbihi da su muka fake. Soyayyar ki taimun rana